rashin ki ya sawa da jinya hawa sayewa. Ni dai sai da ke ji tausayina. Zan faɗawa ya ji ne so ya sanya ni damuwa wa zanewa bayani shi so da kauna ke manta wannan bai duba zamani ya zana manta irin halaccin da kin kai mani ke duba Allah ke duba manzo ke tausaya mani ke duba halin da zan shiga ke ga zamani na san da na sake yin hawaye kai na kintar wasu gawaye na san da cewa ne mai kilaifi kai mantuwa nake ke bani dama ke ban muga mai na sake rage giya ta so ta saka ni maye na gode Allah kina raye kuskure na gane ke da ke kwantar da hankali zuciya kin ciki zan je na shaidawa a hali ke bani dama hawa masoya ke bani dama.